Tofa wata sabuwa yanzu wani tsohon soja ya fito cikin ɓacin rai inda ya yi kaca-kaca da Bello Turji tare kuma da manya-manyan 'yan bindiga wanda suke addaban yankin Zamfara. Shi dai lalle wannan tsohon soja ranshi ya ɓaci matuƙa ganin yadda Bello Turji yake kai hare-hare ko da wani lokaci yana kama mutane yana kashewa babu gaira babu dalili, musamman yanzu da lokacin damunan nan ya matso. Akwai ƙauyukun da yanzu haka Bello Turji ya sa musu haraji, inda wani ƙauyen za a sa musu miliyan 10, wani miliyan 5, wani miliyan 20. Kuma dole idan kuna so ku zauna lafiya a wannan yanki lalle sai kun haɗo wa'innan kuɗaɗe kun kawo. Idan kuma har kuka kuskura ba ku kawo wa'innan kuɗaɗe ba, to Bello Turji zai shigo wannan gari naku gaba ɗaya ya kama ku ya kashe ku, sannan kuma ya garkuwa da wasu ce lalle sai an bada kuɗin fansa. Idan su ma ba bada kuɗin fansa ba, Bello Turji zai kama su ya kashe su. Idan ba ku manta ba, ko a kwanan nan dai yanzu kun ga irin abin da ya faru inda shugabannin 'yan bindiga aƙalla sun kai guda 10 wa'inda suka fito ƙuru-ƙuru inda suka ce lalle za su yi sulhu da gwamnatin Katsina, inda aka kira sojoji da 'yan sanda da 'yan banga da masu unguwanni da malaman addini aka zauna, inda aka ce lalle an samu sulhu da wa'innan 'yan bindiga. Amma abin da ya ba mutane mamaki shine akwai wani shugaban 'yan bindiga a cikin wanda aka yi sulhu da su, wanda ake kira da Adamu Aleru, wanda tun tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tun a wancan lokacin gwamnatin Najeriya ta ayyana cewar lalle ana neman sa ruwa a jallo. Duk wanda ya ba da labarin inda wannan ɗan bindiga yake ko kuma ya samu dama ya kashe wannan ɗan bindiga, ya kawo gawarsa ko kuma ya kamo shi da ransa ya kawo ofishin 'yan sanda, lalle za a ba shi kimanin kuɗi miliyan 5. To amma abin da ya ba mutane mamaki shine baccin an yi wancan alkawari kuma yau sai aka ga wannan shugaban 'yan bindiga shi kanshi ya fito tare da yaransa, inda ya zo ya sulhu da gwamnatin Katsina. Daga nan kuma sai talakawa suka fito suka fara ƙorafi, ta yaya za a yi wannan ɗan bindiga ya kashe iyayenmu, ya kashe kakanninmu, ya kashe 'yan uwanmu, ya ɓarnata mana dukiyarmu, ya hana mu yi noma, sannan kuma a ce za a yi sulhu da shi. Kuma yanzu baccin an yi sulhu da shi, gwamnati har ta ɗauki alkawarin cewar lalle za a gina musu gidaje na zamani, sannan za a koyar da su sana'o'i, a ba su jari inda za su dawo cikin al'umma su ci gaba da zama. To amma wasu talakawa fa ana ganin duk da irin wannan gatar da gwamnati ta yi 'yan bindiga, to lalle talakawa ana gani da dama ba za su yarda da wannan gatan ba, kuma ana hangen lalle akwai wanda lalle sai sun ɗauki fansa ko da gwamnati za ta kama su ta kashe su. Domin dai shi shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru akwai lokacin da ya alkawarin cewa lalle fa sai ya yaƙi yankin jihar Katsina ga baki ɗayansa. Tun lokacin abin da ya jawo kuma wannan matsalar shine akwai lokacin da ɗansa na cikinsa ya fita garkuwa da mutane, shi ma a wancan lokacin aka kama ɗan kuma har zuwa yanzu nan ba a sake shi ba. To amma kuma ina ganin dalilin da ya sa shi kanshi wannan shugaban 'yan bindiga Adamu Aleru ya ce zai sulhu da gwamnati kenan, ina ganin ya shirya wayo ne. Idan ya hayye sulhu da gwamnati, na farko kaga 'yan sanda ba su kama shi ba ko sojoji, sannan kuma ɗansa wanda yake tsire tunda an riga an yi sulhu da gwamnati, kaga shi ma dole za a bada belin shi. To a ƙarshen taƙila ana bada belin wannan ɗan nashi, a ƙarshe ya kama ɗan shi, daga nan kuma su koma daji inda za su dawo su gaba da barna. Domin dai kowa san abin da 'yan bindiga na suke yi a Najeriya, an sha yin sulhu da 'yan bindiga musamman yankin Zamfara, sai ka ji wani ɗan bindiga ya ce lalle an yi sulhu sau 3 da shi ko sau 4, amma kuma wannan harka da yake ta garkuwa da mutane bai bari ba. Wani ma zaka ji ya ce lalle har an taba kama shi ma an kashe gidan yari sau 2 ko sau 3, amma sai ka ji ya ce lalle an tabka shari'a inda lauyoyi za su karɓo shi kuma da ya dawo ya ci gaba da wannan barna da yake ta garkuwa da mutane. Abin da zai baka mamaki shine yanzu fa kuna gani kiri-kiri yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya 'yan bindiga ya fi talaka gata. Domin menene? Kai talaka inda kai ne ka kuskura kai wannan barnan ka kashe mutum ɗaya ma, tunda baka da bindiga ka sake gwamnati ta ji labari, to 'yan sanda kama ka za kai, ko da kama ka za a yi ko ka ce kai ai sulhu da 'yan sanda, wallahi ba su taɓa yadda ba, gidan yari kawai za a tura ka. Domin mene? Ai kai baka isa ba. To amma su 'yan bindiga ke yake sun isa, idan suka ce ai sulhu da su gwamnati ce bata yadda ba, to za su zo su kama talakawa su dinga kashewa babu gaira babu dalili. Su kuma talakawa kansu ya riga ya rabu da wannan zanga-zanga, a fito ai zanga-zanga a nuna ma gwamnati cewa halin da muke ciki lalle ba ma jin daɗi. To amma talakawan mu ba za su taɓa iyawa ba. Yau idan kaga talaka yana ƙoƙari, to lalle wajen aikin sharri ne, ko dai ya kama ɗan uwan shi ya cuce shi,
shi ko kuma faɗa idan ya haɗa shi da ɗan uwan shi ya je ya ɗauki makami ya burma mashi a ciki ya kashe shi, to shine kawai abin da talaka zai iya yi. A'a, ko kuma talaka ɗan uwanka ya aje mashin ɗin shi ko motarsa ko kuma a'a ka haura gidansa in ya aje irin waɗannan kayan ƙarafuna ko wani abu na kuɗi ka sace ka tafi da shi, to shine fa yanzu kawai abin da talaka zai iya yi. Amma in dai abin da zai taimaki rayuwarsa ne ya taimaki rayuwar ɗan uwansa, za ga talaka bai ba da gudunmuwa wajen ƙoƙarin wannan talaka, ko kuma a'a ka nemo mashi jari ka ɗan bashi sana'a wanda ya dinga yi ya dinga samun na abinci, sai ka ga ba shine zai yi ba, ƙoƙarin da yake kawai ya cuce ka. To shine fa abin da talakawan mu kawai za su iya yi, cin amana. Amma duk abin da zai gyara rayuwarsu ya inganta rayuwar wani, za ga talakawan mu lalle kwata-kwata wannan abun ba ta shi suke yi ba, kuma ba za su yi shi ba. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, ka yi lakin. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Duk wanda ya san ya yadda da Bello Turji dan buro uba ne, duk wanda ya yadda da Bello Turji dan durun uwa ne, mai share da wannan bidiyo. In dai ka yadda da Bello Turji dan durun uwa ne, in dai ka yadda da Bello Turji dan buro uba ne, kamin share da wannan bidiyo. Saboda wallahi tallahi ko na yi rantsuwa ban ka fara, waɗannan mutane 24 da aka kashe na Edo State, wallahi Bello Turji shi ya kashe su. To ina da hujjoji mana, an kama su ne a matsayin ana zargin su da kidnapping, ana zargin su da barayi ne 'yan Boko Haram. To su waye Boko Haram? Ku bani ansa da kanku, su waye Boko Haram? Ku ce min dan durun uwa Bello Turji, ku ce min dan kutumar durun uwa Bello Turji shine Boko Haram, shine bandit. An kashe muna mutum 24 waɗanda ba su ji ba su gani ba a matsayin bandit, a matsayin 'yan Boko Haram a ƙasar azzalumai, a ƙasar arna. To suwaye suka kashe su? Ku ce min Bello Turji. Saboda idan har gwamnati za ka yaƙa, ka karɓi makamai ka yaƙi gwamnati, idan kuma mutane za ka yaƙa, ka karɓi makamai daga hannun gwamnati ka yaƙi mutane. Amma ɗan kutumar durun uwa shege matsoraci da ta ƙare mai sai ku ga ya fito online yana cewa gwamnati tana da sa hannu kaza. Ɗan durun uwa matsoraci kawai, durun uwanka. Mu yanzu ɗan ba ma tsoron ta kwana na sha uwa aradu. Ga yana ana kashe waɗanda ba su ji ma ba su gani ba, balle mu da muka ji muka gani. Masu maganin azzalumai, masu maganin 'yan durun uwa. Wallahi sai na addabi gwamnatin Najeriya, ni wallahi sai na addabe ta, ba da makami ba, ba da komai ba, da bakin nan da Allah ya bar. Zan zagi durun uwar sanata in zauna lahiya, in zagi durun uwar gwamna in zauna lahiya. Saboda haka idan ka yarda da Bello Turji da Tinubu da 'yan majalisu da sanatoci su suka kashe waɗannan mutane 24, kamin sharing ɗin wannan bidiyo. 'Yan kutumar durun uwa. Fa ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa, tunda dai an ce mu ba ma yaɗa ba alkhairi. To yanzu ga sojoji da polisawa abin kunya an kama su, yanzu suna supplying bindigogi, suna smuggling bindigogi zuwa cikin wasu state a Najeriya, wanda state kusan 11 aka kama su suna shigo da bindigogi, wanda kamar sun zama informat ne ko suna yaɗa suna ɗiban wato makamai suna sayarwa kenan, wanda bayanai ya nuna mana. Muka ce to bari mu zo mu yada abun kunya. To idan polisawa da sojoji suna irin wayan abun, to waye muke gani a Najeriya su fito su kare mu? Dan ni gaskiya abin na dore mun kai, dan mutane da yawa na ta maganganu akan wannan maganar cewa ya kamata a fito a yi wannan maganar, dan Najeriya yanzu ya zama inda ya ma wuce tunaninku. Yanzu sojoji sama da 18 aka kama, polisawa kuma 15 aka kama, abun kunya. Wanda ga su an kama su dumududun hannu da hannayensu suna ɗiban makamai, suna smuggling arms, suna kaiwa wasu jihohi a cikin Najeriya, wanda abun ma ni gashi ba ni na faɗi ba, mutanen ogannin ku suka fito suka faɗi, ga AIG ga Christopher Samuel ne ko me ake yawa sun fito su da suka yaɗa wannan abin ciwo, abun kunya. To me ya kamata a yi ma irin wayannan mutanen? Kuma Najeriya, to irin wayannan abu ma da ke faruwa kun san kawai Najeriya ba kwanciyar hankali. Abin da sa nake wannan maganar ba don komai bane, idan polisawa da sojoji muna ganin su ne za su kare ma Najeriya, to ga su kuma an fito da su, ana fito da gurbatattu a ciki, ana nuna mata waye kake ganin zai iya kare ka Najeriya. Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi aka cin bakin shi, dan ni abu ma ya dore mun kai. Ana nan ga wani kuma sabon labari, wai polisa sun ce wai sun fito sun ce wai
duk wani police da ya ce ka kawo kuɗi ko ya ce wai ka kawo kuɗi a yi belin naka koko kafin ka kai kara ko kafin kai lodging complaint wai sai ka biya da kuɗi wai cewa ka ku taba yadda. To mu sono aka sha ce mana police is your friend, bail is free, amma kuma dai da haka bail is not free a Nigeria. So nawa za a sha kama mutum kuma a ce dole sai ya biya kuɗin bail, yanzu kuma an zo an fito ana gaya mana wani magana daban. Allah ya sa mu dace ko ya faɗi akacin baki, tunda da yanzu an ce gashi kuma ƙara nuna wacce duk wani police ne ya ce ka bada kuɗin beli ko ya ce kafin ya kai ka shigar da ƙara suka bada kuɗi to ku kama shi ko kuma sa video ku tura ma duniya. Ga dai shi na abin da mutanen nan su ma suka fito suka yi magana, ga police an kama ga sojoji an kama, wanne ne zamu bi a ciki? Ha ba mana Najeriya kullun kenan dinga samun matsala. Allah ya sa mu dace ko ya faɗi akacin bakin shi, abinda mutane ke ta faɗi kenan sa ni ma na zo na yi magana.